Abdullah Amna zini mai waki. Aiwa Abdurrahman gamba zama da masoyi a duniya yana da dadi soyayya da dadi sannan zumunci yana da fadi sanadi na zumunci me yasa yau zan je tadi mun Abdurrahman an gofari da maza na fama Abdurrahman ka ga baituka na girma yau tamburan ka na soma da kace a bar shi an barma an ban fari da gogarma ga dan gida gidan girma mai tamburan mazan fama ka fi su daraja kima mai nasara da baiwa ya san sannu ko sai giwa wani wanin ka mai gaugawa wani yaro ko baban yaro kai nake cewa babban kwaro mai nasara a filin taro kai na fari da sai dai kallo kai ne bangon babban allo sha tamburan mu kai dai tilo mai tattani da alkai ne ka dai gudan da bai sharri mai da darai suluri kai ba ka nuna alfari mu dai da kai muke gori kai na fari daga na fari da haya an gwan fari da ga ka mijin fari da dan gatan fari da shalilan fari da Abdurrahman ka gam na ka gam an gwan fari da kago take kai dawai su da ado kake mai ilimi tarbiya kake kuma mai hakuri nasara kake mai tattali arziki kake kai juriya kwarjini kake Abdurrahman ikon Allah ne bawan Allah ne mai kaunar Allah ne tausayin uwa uba ne Abdurrahman ka gam an gam fari da kago take yalla maza ai yalla aiwa Abdurrahman ka gam ai Abdurrahman shekari ya zan kokawa dan duniyar ga tai shaida mai sanki ne Abdurrahman sannan gatan ki Abdurrahman lalle lan kiran Abdurrahman ka dan shi ne abokai kawaye sun shaida mai kaunar ki ne shi ne Maryama arliji dai ta fadi ko gidan mu ko daji Abdurrahman ne naki Sharifa arliti ma ta fada kinyo sa'ar muji kai Abdurrahman daban ne kinji kinji ke farida namke amanar sagamgam kinji karkiyar da Abdurrahman ka gam nazo na mika gaisuwa mam ban sani ayalka a gadas na yi gaisuwa take baban abdul majid sai rubuta tare ka ji nan baiwa ko dubin ga sun taru ba za su kwashi gobi ba Abdurrahman ka gam addu'a nake la ya kare lafiya ne ni san kwana Abdurrahman
kai dan baiwa ban tambaran maza kun bar dutse ga kulkulin da bai jin rotse ga dan hakin da ke sa sarce ga bai sa maza gududuna ba garzi ya zirrake Abdul Rahman na kagam Come on.